Alaikum. A cikin wannan bidiyon zan nuna mana yadda za ka saka kati na Airtel na naira 100 za a baka 600, ma'ana ko nawa kasa za a yi maka 6 times. In ka sa naira 100 za a baka 600, in ka sa 200 za a baka 1200. Haka ne idan ka sa 300 za a baka 1800, ko ma nawa ka saka za a yi maka 6 times of your recharge. Saboda haka yanzu zan jarraba muku ku ga yadda ake nan nuna muku code din yanzu. Abin da za ka yi za ka shiga cikin dialer naka. Bayan ka riga ka shiga cikin dialer naka sai ka zo ka sa star 234 star, sai ka sa 2, sai ka sa amount. Yanzu na naira 100 zan sa, sai in sa haka, kuma ni naira 100 sai in sa hash, sai ka danna sending. Yanzu aka danna akan Airtel, kun gani yanzu zai run kaɗan zai gama. So kun ga yanzu ya ce your balance is insufficient, so ban da kati yanzu, saboda haka bari in sa kati yanzu nan ku gani ku gwada. So yanzu na shiga cikin application dina na data. Wannan application ne zai taimaka muku ku siyi data da kati cikin sauki ba tare da ya ba ku matsala ba. Kawai da abin da za ku shine za ku danna link da ke description na wannan bidiyon ko kuma cikin comment ko a sama idan a Facebook kake kallon shi, sai ka zo ka danna Airtime. Idan ma data za ka siya to kawai za ka danna data ne. Kun gani kamar haka zan danna Airtel, gashi nan. Yanzu misali bari in sa ni naira 100, gani yanzu gashi nan na sa katin da zan sa, layin da zan sa katin. Gani gashi nan ma ya ji min saving numbers, gashi nan zan sa pin ɗina. Yanzu gashi nan na danna. So yanzu insha Allah za ku ga katin ya shiga faka. So yanzu kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan na tura kati yanzu. Kun ga gashi nan ya sauko sun message. Yanzu abin da za ka yi shine sai ka dawo, sai ka danna star 234 star, sai ka danna 2, sai ka danna 100. Kun gani? Sai ka danna hash, tunda na naira 100 ne. Na 200 ne sai ka sa 200. Yanzu bari ku gani gashi yanzu. Yawwa, kun gani gashi ne ya ce 6 times of 100 naira has been successfully activated. Would you like to auto renew at expiry? To idan ka danna number 1 ko da yaushe indai kana da kati zai ke maka renew. So amma ina ba ku shawara ku danna wannan number 2 saboda shine sai ka ga damar siya za ka siya, amma in ka danna 1 so kawai zai ke ma automatic. In kuma tsarin ya maka kana sai kawai automatic da ka sa kati direct zai ma kawai, ba sai ka yi da kanka ba. Shi ma wannan duka normal ne, in ka ga dama za ka iya sa shi, amma ni na zaɓi number 2 ne. So in kun ji daɗin wannan bidiyon kada ku manta da danna mana a like da yin sharing.